yan matai mukai ga musa kowa ka san alu sai ya so dan dan shi amadu kar shiri ale dan bara da kai dai har sace siyasan musa kwato kowace kai idan mukai kafa al'umar bodanga yanzu kam shiga ta kawo gare ku ayyo ai gobe sai jurare gobe rago ya gaza dama an ce uwar rago ita ke wajaji ta zarumi sai san barka kare shiri na amadu ka ci da mai uwa da maraya bakaki ikon Allah sanata aliyu magataka da wamako sarki yamman sokoto ina al'umar bodanga dange shuni tareta ya basha gari hadda ku yan tambol da kebe ga ranar da kuke jira ta zo ranar mai rabuki ranar da za ku nuna ma dan takarar gwamnatin jihar sokoto kauna mai girma ahmad ali Sokoto FCNA da mataimakin sa Honorable Idris Muhammad Gober dan chadi a ranar Lahadi 29 ga watan 1 shekara ta 2023 da misalin karfe 12 na rana mai girma minister yan sanda Muhammadu mai garirin gyade katukan Sokoto DG campaign ne ya kuwar zaben APC a jihar Sokoto da mai girma Alhaji Ibrahim Abdullahi dan baba Dambuwa Senator Sokoto South da Honorable Nasir Shehu Bodanga Bobo Nas dan takarar dan majalisa mai wakiltar kananan hukumomin Bodanga dange shine da tureta da Alhaji Bello Muhammad German Sifawa APC chairman sannan da Honorable Muhammad Bello Sifawa campaign coordinator Bodanga da Alhaji Sahabi Bojo Bodanga sarkin yakin Bodanga da Alhaji Ibrahim S Baura Dange chairman APC Dange Shuni local government da mai girma Aminu Magaji Budai campaign coordinator Dange Shuni local government da mai girma Alhaji Umar Nagwara Tambol mai girma zonal human leader Haji Yaza Rawo Ibrahim tana gayyatar illahirin magoya bayan jam'iyyar APC da kuma shugabannin mazabin ne local government da dukkan illahirin mata na wannan yanki da kuma shugabannin rumfuna da yan siyasa kai har ma da kungiyoyi su fito kwansu da kurkuta su domin halartar yaku wannan neman zaben APC da kungiyoyin manoma da na yan kasuwa Haji Yaza Rawo Ibrahim tana jaddada goron gayyatar ta zuwa dukkan illahirin magoya bayan jam'iyyar APC wanda za a yi a garin Bodanga a ranar Lahadi 29 ga watan 1 shekara ta 2023 alhamdulillah lalle kam rannan Bodanga za ta yi cikar kwari Allah ya ba mu sa'a da rabo alu ya gode sanarwa daga Haji Yaza Rawo Ibrahim zonal human leader